Na san farkon gamo ban san ƙarshensa ba, ƙaddarar zamana da ke ban san sanadin ta ba. Ƙaddarata, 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 ƙaddarata. Alamar so yawan kyautata washi ne ake fahimta. Na rasa me nake ji a rai kamar so ke shirin ziyara. Ƙaddarata, ƙaddarata, ƙaddarata. Duk mai taimako rabbina nan tare da shi komai tsanani. Mu yarda da ƙaddara mai kyau ko akasinta rabbina gani. Ba wani mai cutar da kai sai in ƙaddarar taka ce. Allah san jan ƙaddara ta zan mai kyau a nan har gaba. Na rasa mene miki ne ko tsintsin san naki ne, ya bar kaina haka ne, ina roƙo ki dawo da shi. Ke ce ƙaddarata, ƙaddarata, ke ce ƙaddarata.